ce Ihsan ko? Eh. Yawwa, me tsakaninki da mai gidana? Yayana ne. Gida, kar ka yadda da ita. Tambayar ka nake. Kai ne? Mai gida, kar ka amsa laifin da ba kai ka aikata ba. Ni ne. Take this guy out and deal with him sovietly until he tell you why he raped my daughter. Rape? Subhanallah. Baba ka ji abin da ake zargin mai gidana ya aikata? Cikin gidana a ce a samu ɗan da zai yi wata ciki. Baba sharri aka mai, ba shi aikata wannan aikin ba. Kai mu shiru. Mai gidana ka faɗi gaskiya su kyale ka mana. Wallahi ba ni bane. Ke Ihsan, ina za ki je? Ki dawo ki faɗi gaskiya mana. Ba magana ake miki ba? Yawwa, shi aikata miki wannan aikin ko ba shi aikata miki ba? Kawai na yi masa sharri. To sai a sake min mai gidana ko? Ku ba shi wayansa. Ku ɗora shi a hanya ita. Gaskiya mai gida zan kai maganar nan kotu don a wanke zargin da ake ma. Maganan kotun nan a batta. Kai kuma waye kai? Sunana Mikiya, Waye ne ya turo ka? General Badamasi. Kana ji ba? Ba za ka zo nan kai wa mai gidana barazana ba. Kana ji ba? Kar ka sake marin ogana. Mai gida, wannan abin ya fi ƙarfinmu. Kawai ka bashi haƙuri. Calm down.